Yau na cika buri nasara ta gama tabbata. Na zama actor Kannywood zane jarumta. Saba dan autan M Sharif. Ya Allah wahidu as-samad sannan hamidu. Al-Majidu, Al-Wadudu, sannan Rashidu. Allah sarki, godiya ta zanye gare ka. Fannin aiki, baiwa ka bani tawaka. Rabbi Ubangiji na durƙusa ne masu jada. Na roƙi ka ban aji, na kasance mai tsoron faɗa. Rashi ta ko'ina da magauta wannan rayuwa. Ya abin bauta na ka hana ni in cutar da ɗan uwa. Ka saka mini tausayin taimakawa mai son taimako. Kara mini ra'ayin bin manzo wanda ka aiko. Duk wanda yake da ni ya ilahu ka sa shi farin ciki. Kaunar da yake mini ka haɗa shi gamo da ma'aiki. Ni Abdul nake Abba sunana yake. Sana'ar wake nake hanyar samuna nan take. Na bar Adamawa da zamana dawo Kaduna. Na tashi da sha'awar haɗuwa da Umar Ogana. Ga yaya Mustapha M Sharifi yayan mai gida. Babban ya Mustapha ya kira ni ziyartar mai gida. Ranar da ya ce mu je haɗuwa da Umar magana. Ranar ne da kawuna muka je farkon gani na. Sharif ya taho a farar mota. Ofis M Sharif ya kira mu muje mazanta. Abdul na ruɗe na ganin shi kamar a mafarki. Kofa da na buɗe na gano shi na kama rawar jiki. Bismillah ya ce mana muka je muka samu wurin zama. Muka gaida Ogana M Sharifi mana karrama. Wasu saurare kuje nasara hakanan ta zo mini. Sirrin yin za kuje Allah na rike kuma na gani. Komai in za ka yi ka rike Allah ka dace. In shirka za ka yi wata rana ka tashi a haukace. Na M Sharifi ɗan bauta na M Sharifi ne. Yes, Abba. Duk abin da kai ka so shi za ka yi, tun da shi kaɗai kake da ra'ayi. Yau da gobe za a so ka dinga yi, roƙi rabu addu'a ka dinga yi.
Hamza jarumi nake a Kannywood, sarkin Ali ya kai ni Kannywood. Zango Yarima ne a Kannywood, so kaɗai na shugaba a Kannywood.